Yau, assalamu alaikum masoya maza da mata. Sunana Muhammad Aliyu Turoma wanda aka fi sani da Muhammad AC ko in ce AC daga AC Group Comedians TV. So yau abin da muka kawo muku shine throwback videos din mu tsofaffi na da wanda muke ba zan da ce na da can ba amma dai tsofaffin videos din mu ne muka hada shi a guri daya muka kawo muku. Yawwa a yanzu abin da muke so shine in kaga a cikin videos din in kaga wanda ya burge ka za ka iya commenting sunan bidiyon ka ce gashi shine ya burge ka, sannan kar ku manta dan Allah ku danna like ku sharing bidiyon, sannan kuma da Allah ka kuma ta ku danna subscribe dan shine yake kara mana karfin gwiwa mu ma muke sake muku videos wanda suke nishadantar da ku. Yawwa happy independent Nigeria. To yanzu mu fara kallon wannan bidiyo din na kudina da kuka sace kudina na ce kudina wannan ne zo ashe mu kudina ya kwashe mu ina bara. to garin ya aka ya kwace ma kudinka? Kudina sai kwashe ina bara wallahi. To in ya kwace ma kudinka a garin bara kai ka san wa ka rike kuwa? Kudina za su bani kudina. Kai ka san wa ka rike kuwa? Waye shi? Wallahi soja ne. Ya da mata. Assalamu alaikum masoya da maza da mata. Ni ne naku Muhammad AC daga AC Group Comedians TV. Kun gane kun san muna nishadantar da ku sosai. To dan Allah ku dan danna subscribe a YouTube channel din mu saboda samun videos da yawa. Wannan fa kashi ban danna ba. Kabir ba kawo ne. Yawa ni ne wallahi. Yake to dan Allah shage makawun ƙarya dan alatsi. Idan kuka danna subscribe ido na zai bude kun ji? Dana kamar mare shi. Wajen hakan na ko ni ban danna subscribe ba. Kuna dan danna subscribe. Ban yi play video ba, aikin banza kuke yi. Ban yi ba a sha. Mami ya so zamanta. Olu ya ne? AC ya ne, me kake da roba ne haka? Wari kawai ka san abokina din nan Mubarak. Mubarak? Na san Mubarak da yawa, wace Mubarak? Wannan Mubarak wanda aka fi sani shi da Town Swags mana. Town Swag na gane shi. Wato shi yau birthday din shi, kuma ka san in birthday din mutum ya zo wanka ake mai sosai. Haka kam haka. To shine yanzu na dauko roban nan zamu mai shegen wanka. Yanzu ka gane zan je dauko mana sanda ma yanda za a buge shi a kafa. Ka gane ai yanzu za mu je gidan su Mahadima. To mu je man. To ka gane yanzu za mu je gidan su shi ma mu kira shi ya dauko bulala, in ya dauko bulala sai mu mai shegen duka. To me muke jira? To yanzu ka gane yanzu sai mu je ai ba abin da muke jira. To mu je. Yanzu ka gane kai tunda kaga kai luti ne kai ka dauki lutin roba ni sai in dauki siriri. To ba da mu je. Yawa to yawa shi yasa nake ji da kai. To ba mu je. Ya kwariya to mu je.
ka buga mai kai kuma bedin hannun ka watsa mai za ka yi. Ina da Ka gane daga nan wannan kun gane mai. Alpha bros, my birthday is loading. Your birthday? Your birthday is loading. Ai bai kamata a ce mun bai ba. Wanka ya kamata a mashi. Ba, haka ne wallahi. Ka san in birthday din mutum ya kusa wanka ake mai. To yanzu abin da ya kamata mu yi mu dauke shi mu je mu mai wanka. Rike shi rike shi. Kakka ga kai ka. Wayo! Sau daura shi akan abun nan, daura shi. Yawa, so ka san me? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Cire waya sun ko sallama ba zan yi ba. Dan uwa dan Allah ka ga mun kafafuna guda biyu na harbe shi. ya albishirinka goruba kai dalla ba abun wasa bane goro. Ka san abokina din na Ishaq Muhammad? Wani Ishaq Muhammad? Wannan wanda aka fi sani da dan Amar mana. Kai ban gane shi ba. Wannan wanda tun daga lafiya in na ce mai muna da comedy zai biya transport comedy second 30 daga lafiya zai Na gane shi. To shi yau birthday din shi. Allahu akbar. Ka san saboda tsananin kuɗin babansu ka san da me aka haɗa mai kyak? A'a. Da gold da diamond da 4 million point 77 trillion aka haɗa mai kyak. Dan Allah. In ƙarya nake tankan gidanku ya faɗo min da shokin ya faɗo mana tare. Kai kadai dai. A'a tare dai zai faɗo mana zo mana. A'a ni dai ban ni in kai kadai. Ka ɗauke ni makareci? Kai kadai dai. Ka ɗauke ni makareci? Tankan gidansu in ka isa ka faɗo min. Wallahi wasa nake. Note za su ne da si da karasko suka samu bom a wando. Shuwa ya sama bom a wando. Notel nasu ne da si zakarasko wanda suke wakan pull up in defense suka samu bom a wando. Ni ban ji su kama da sunan da cewa me kace? Na ce ma Notel Nasir da si zakarasko wanda suka yi wakan pull up in defense Notel Nasir da si zakarasko suka samu bom a wando. To kai ya kai ka bari su sama bom a wando. Mun je celebrate din party ne kawai sai suka jefa ma a cikin wando na. Buga bom ka gan shi ai wannan cake ne da biskit.
Zan ci ubanka fa shege dan gundun uba ni na sani ai. Ka san me? Wallahi ni kaina na san wannan abin na san ba bom ne ba. Kuma ba na jin tsoron shi da gangan ma na nuna muku kamar ina jin tsoron. Amma kai babban masarraci ne an sanya ma biskit a cikin wanda kake ce bom? Ai ihun da nake ji ba ihun tsoro bane. Kuma da nace muku an samu bom a wando ni na san ba bom ne ba ni na san biskit ne da kek. Ka san me? Amfani ihun yau ne birthday din Rookie Beauty. Rookie Beauty yarinyar nan wannan kawan nan na to yau ne birthday dinta. To shine da na je gurin birthday din ma shine aka jefa min kek da biskit din nan a wando na. To shine ka gani haka. Amma an ba haka ba da har barikin sojoji muna zuwa in gaya ma. Muna zuwa muna wasa da bom. Suna bamu muna wasan abincin yara da bom. Kana gani? Da ka da bom din gaskiya bayan ka. What? It's A-Style on the beat. I am the boss. Better than those. I am the boss. Better than those. I am the boss. Boss. I am the boss. I am the boss. Boss. Iki dan da na kama bana bari da rai. This time I shaida ne sai na fenti akai. Don haka fans na all over suna jari. Sarautan yan rappers malamai ne akai. Hatsari ba sai da mota ba, wucewar mu ba sai da kofa ba, wuridi ba sai da carbi ba, kuraje ba sai da gesbi ba. I am the boss, better than those. I am the boss, better than those. I am the boss. I am the boss. I am the boss. I'm sorry masu rafkawa a hip hop na iya. Yaran ga tsantsan salo da fasahar kafiya. Once again, What? Kata bari kenapa cuma hati luar negara atau aku lihat nih magali saudara. Musa mai sana'a. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Gundun ubanka. Prince, na ji an ce mun har yanzu kuna gaba da sarki. La hawla wala quwwata illa billahi al-ali. Bai kamata muna cikin soyayya da walwala ka zo mana da irin wannan abu. Haka aka ce mun kuna gaba har yanzu. Irin ku ne samari yan ƙarya ko? Magana yara kuma. Prince, kun shirya kenan. Kai dan kuntu ban ku kun kneel down. Daga yau babu wanda zai ƙara barna a gonan sarki. Allah can. Sarki 10, zamani 10. Amma wa ya sasanta ku? Ga mulmuli da ni. Wallahi dan guntun uban ka barin sa glass in ji ka da kyau. A da gaske? A gaskiya kun yi kokari. Ka kyale ne yanzu ni in ci gaba da yin wannan fada. Haka the constituency of Nigeria government democracy of available of people haka yake. To ku bani na garin kwaki. Hey, this is a tea, right? Yes. This is a tea, right? Yes. Okay. What is this made for? Swag. This is made for swag. So now if I drink this tea, does that mean tea swag? Wait. What is this? Key. What is this? Key. This is a key, right? Yes. What is that? Bush. This is a bush, right? Yeah. The key is made for what? For door. The key is made for dough. Yes. Okay, now if I throw this key into this bush, does that mean bush key though? Don't leave me. What is this? Net. What is this? Net. What do we call it in Hausa? Raga. We call it raga, right? Yes. Okay, now if I wear this net like this and now dance disco, does that mean raga disco? Akume bakin magana ne, yau ba shi kare bane tare da mutane. Hannuna akwai wasika, gurin shugaban kasa za mu mika ne. Cikinmu ni ne speaker, yi abin da ka saba dauki sakon ka mika. Ba mika sakon ba yayi sai mun aika, domin na ga tare da shi da wayan su mutane da ke toshe yadda zai san me ke damun mutane.
Mugwayen fadawa idan duniya ne, sai kun mutu ne ma sannan za a kara birane. Ko za ku tafi da kudi lahira ne, in ba haka ba menene ribar cutar mutane? Shugaban kasa wannan aikin ka ne, in mutum daya ya cutu a kasa silar ka ne. Domin kai ka ce mana mu zabe ka, in ka ci zabe talakan kasa zai daina kuka. Talaka har kudaden kamfen suka baka, baya kan yi gaba da dansa idan ya kika. Ka ci zabe muka fito maka barka, garin murnar ka ci ne wani ya kashe mun kaka. Duk da haka mamana tana son ka san me yasa sare da talaka yake maka. Karo na biyu muka kara zaben ka, saboda har yanzu kyakkyawan zato muke maka. Amma shugaba a cikin garin ka, yan ta'adda na bin mutane gidaje su yanka. In na tuna abun yakan sa ni kuka, wai yaushe ne talakan kasa ta zai da fika. Yanzu ma haka ruwan sama ake yi. Yawa, da Allah ku dana subscribe a YouTube channel din mu AC Group Comedians TV. Yawa, saboda muna sabon video za ku dinga samun notification, dan Allah ku danna, ku yi hakuri. Sai ku scrolling za ku dinga gani video din mu. Dan Allah ku dana subscribe da alamar karrawa, dan Allah ku taimaka. Free ne subscribe. Dan me ko karrawa? Har da bet din da karrawa da dan Allah ku danna. La. Me kake nima? Na? Me kake nima? Na hau danna subscribe ne. Subscribe a sama? Ya fi network. Saman ya fi network. Ya fi network. Ya fi network. Ka tsaya ka gane. YouTube channel din sunansa AC Group Comedians TV da kuma The Exploit TV, dan Allah a danna subscribe. Beshara, zo. In gaya ma ni ne nake kwashe sharar 'yan maraba gaba ɗaya, nan gidan ma kana sani zan iya tattara su in tafi da su gwangwan. Ni fa ina gaya ma maraban nan ni nake kwashe musu shara. Adda in taka abin nan in wuce koya za a yi ne. Oke in zo ta nan? Yawa to nuna min sharan. Kap maraba ba wanda ya kai ni iya kwashe shara. Wannan ne? To barin ɗauka, ta yani riƙewa. Wallah Alhaji kai katon banza ne, aka kake tare shara. Wajo ka banza. Wash. Wajo ya na ganin kamar kafan mutum. To shikenan dai, amma sharan akwai nauyi sosai. Ni fa in ba kuɗi mai kauri ka ban ba wallahi ba zan karɓa ba. Don't worry, zan baka na managing ai. To hi kenan ba damuwa, zan ma saboda gobe ka gane ai. Next time ma ina sake dawowa ka gane sai in dinga kwashe ma ko guri hakan nan ka gane ai. To ba ni kuɗin. Nagode. Yawa. A kuɗin ma ashe mai kauri ne. Kana maganan ka nagode. So yawa. To ga hannuna. Suna na AC daga yau in ka ƙara gani ma ina zo kwashe ma shara. Sai an jima. Yawa nagode. Wannan menene? Mami! Wannan menene? Dama mutum yake tarawa ba shara ba? Mami! Sai mata!
yes, that's a fact. Touch my baby, guess what? We gon' fight. I got her back in my nah, that's my right. Yeah, we chill and get freaky every night. At first I was kinda hesitating, but to be with her, true talk is a blessing. Up and down, oh my god, that's interesting. With her cute eyes, now she got like a jewel, and her pink lips got my head just spinning. Gotta figure it, guess yeah, I'm tripping. On the 10th of Ona, you are meant to be mine, so I made a straight line which had to be signed. No need designing, just keep defining. True love is happening, no space for faking, no time for hating. Just keep on smiling, stand tall and shining. RL forever. What? Wallahi na je kashi ne a gonan Yawale sai na ji kashi na ana ringin ton. What? Allah ban ga mun rago bara abun da muka siya rami na yayi da shi ne. Ba wani ba amma na ga wani akuya. Haka yayi haka gaskiya. Araba muka siye shi fa. To owan ma. Araba muka siye shi fa. To owan ma. Araba muka siye shi. Ba mu gani ba wallahi. Allah da yamma zan wayo ka da Allah kura da gani. Ya shiga gidan nan ba. Kai babu bai shiga nan ba. Ban yarda da gidan. Ka ganin muna da babban kare a nan fa. Ni da akwai kare ina akwai kare in ka shiga yanzu zai iya cije ka. To tunda kuma tsare wa shi ne. Da Allah ya mu. To ware mu. Allah ke hanya. Tana saka wando, wai shine take mana yanga. Idan kuka ganta a daki za ku cire mata yangan. Ta gan ku a party, wai za ku zuba mata shoki. Daga Gombe muke ba ku sauti in kuka ji ta ku ce mana mana. Kai ba rago mun ga can ba. Ta su ba rago ba ne. Ta su ya zama lion. What? Mami! PQ Gun Music Killer wasa bata kare almost done. Me ya jawo mata Garambali, gaudin nata garambali, komai nasa garambali, yaukin nasa garambali, me ya jawo mata garambali, gaudin nata garambali, komai nasa garambali. garambani Music Killer. Daga 150. Peace Alaji. Wallahi kun yi gulo a garin nan. Allah. Na rantse ma da girman Allah, ka san me ya faru? Kawai na je bikin aljanu sai na ji an kunna waƙan ku sai rawa ake ta yi. In ƙarya nake ku tashi ku zo mu je. Sai mata. komai nasa garambani me ya jawo mata gaudin nata komai nasa yaukin nasa me ya jawo mata gaudin nata komai nasa garambani me ya jawo masa wasan yara. You play somehow, my brother, why do me somehow? You make me speak my temper, right now, who be the G? NSR, baby. We pull up in a Range Rover. They said, let's come over. We save and we cover. This game has been over. This is our turn. This is our turn. The game is over. It's over. The game is over. It's over. The game is over. Gaskiya Music Killer ka iya waka. What? Kanina na girma. Na girma. Kanina na girma. Na girma. Kanina na girma. Na girma. Kanina na girma. Mazaje. Yan mana. Ka huta mutum na. Yawa. Ya ne to a garin ya jin daɗi. Kasan
kwanan nan an daki mutumi na Bilal. Na jinka. Yawa to yanzu zan je in rama mai ne. Ka san ina da karfi. Ka kwantar da hankalinka yanzu nan muke gani a Twitter an bashi aiki a Moscow. An bashi aiki a Moscow? Dan an bashi aiki a Moscow shine ba zan haƙura in je rama mai ba. Kai haƙuri mutumi na ina gaya ma kai haƙuri. Ban da haƙuri ne kana gani na. Me sunana? Bilalji. Mana. Bilalji. Mana. Bilalji na kana burge ni. Yanzu zan je rama mai ne fa. Allah ko. Kai kana gani jarumi ne fa. Ka gani. Duk kaga ni jarumi ne. Me sunana? Bilalji. Mana. Rike wannan. Rikanan. Me sunana? Bilalji. Mana. Me sunana? Bilalji. Me sunana? Bilalji. Mana. Tiro sa. Bilalji. Me sunana? Bilalji. Kan ka sake na ya fashe. Wallahi. Yawwa to kaga daga nan straight gurin zan je in yake su. Kana ina da karfi fa. Wallahi yanzu zaka san fara nuna ma yanda nake da karfi. Me sunana? Bilalji. Mana me sunana? Bilalji. Dan na girma. Gani na girma. Kwantar da hankalin ka mutumina karkaje. Me yasa kace kar in je? Karkaje kawai mutumina. Me yasa kace kar in je? Za su ma rashin mutunci su ya galgala ka. Kano kaga daga nan Maraba Abuja Kano dare zan wuce. Kano zan je. A ina da gasa Kano? A Kano zan je in tambaye shi ne baka san mutumi na ne ba? Mutumin ka ko? Insha Allah. Shi din da aka rike shi din ya rike sunan su ne? In bai rike sunan su ba amma ni na zan rike fuskan su. Wanda ya rike shi. Wannan dan ukun na buge shi me yasa ka iya yi ne? Yau zan nuna ma na fi karfin ka. Yau zan nuna ma Bilalji ni gwaska ne. Kai wa Bilalji. Na ga alama ka da kai. Ina gan alaman ka da ke shi. Ka da ke shi ya da ku. Bilalji. Ya da ku. Mana Bilalji. sai ke Bilal ubanka. What? Assalamu alaikum masoyana maza da mata. Wannan me sunanka? Jokar ne. Kai kuma fa? MK Mauzi. Yawwa. Da Allah sun bude sabon YouTube channel mai suna The Explores. The Explore TV. The Explore TV don Allah ku danna musu subscribe a YouTube channel ɗinsu. Ni ma ka kuma ta ku danna mu a nawa AC Group Comedians TV. Bilalji ne. Mana. Bilalji ne. Marin na gaske. Wallahi marin gaskiya mun kai kakkai sebin na rantse marin gaskiya mun fans dan Allah ku ce wani abu a rama mu. Mami wani me na muku ne? Ka ji ka danna subscribe ko? Na ki in danna subscribe. To kuta wallahi na san yanda za a samu mafita tsaya. Wallahi za a danna tsaya to kuta ku ga abin da ku sake ni mana. Ku sake ni. Kun sake ni? Assalamu alaikum masoya maza da mata dan Allah. Ku danna subscribe a YouTube channel din The Explore TV da kuma AC Group Comedians TV. Dan Allah ku danna subscribe ku yi ma babanku da babanku dan Allah ku yi hakuri. Dan Allah ku danna subscribe. Mami! Shut up, bro. Bilalji! mana ya garin ne. Lafiya kalau ina wuni lafiya kalau ya gida alhamdulillah ya aiki normal wallahi me ke tafiya babu komai. Wallahi komai normal wallahi ya garin ne. Amma kai baka da hankali kuma baka da mutunci. Dama an muka kai raina ya ɓaci ba zan iya shan abun nan ba. Wai ta boka ga. Dama an muka shegen duka ba za ka zo ka ban labari ba muna jarumai muna abun nan manyan gari ba za ka zo ka ban labari in rama ma ba wa za ka ba mu labari in ba ni ba. Ba ito na tsohon labari ne kawai ya wuce in kai ya wuce a gurin ka ni bai wuce a guri na ba baka san da na taba aikin soja ba to ni zan iya musu shegen duka. A bar maganar nan kawai. In kai ya wuce a gurin ka ni bai wuce a guri na ba wallahi sai na je na rama ma.
suka da kyau. Wannan su suka da ke ka? Su suka da ke ka? Su nake baka labari akai. Moni. Sai manta. Mami. Gyara su mana. Ina zuwa mana ka tsaya kana takura mun. Ina wurin ku lafiya kalau ya gida alhamdulillah. Wai da Allah ku kuka da kifilanti? Ku kuka da ke shi? Congratulations! Kun san ne? Dukan da kuka mai yayi kaɗan ne. So nake kuma dukan da gaba ɗaya ba iya Najeriya ba a shi ba har da foreign countries, outside countries. Dukan da kuka mai yayi kaɗan ne. Sai manta. Wayo! Kai, zo kama wani ɗan shage shi ma. When I look to my left, when I look to my right, all I see is Nama. Naman sallah, naman sallah, naman sallah, naman sallah, naman sallah. Yeah, yeah, we must celebrate. Today is Salah day. Let's party, no delay. All my friends, I'm on my way. Santin ye muku nama, dan na san za ku rama. Mun gode Allah mai sama. Ina mamanku? Ta shiga ɗaki. La ilaha illallah billahi lazim. Why party the happening to good people? Wallahi sai na yi smuggling din naman nan zan. Inshallah. Ya aka yi ne? Gogo ya sace nama. Ga wanka masu tsara, boss I'm a stoner. Dan mun yi nisa a harka, boss I'm a stoner. So su nima mu da harka, boss I'm a stoner. Har mu buge su mu kara, boss I'm a stoner. Ga wanka masu tsara, boss I'm a stoner. Dan mun yi nisa a harka, boss I'm a stoner. Wannan ba AC ba? No, ni ne ka san na raka cousin sister na ne nan gidan. So ni ban ma taba shigowa ta angon nan ba saboda kwata-kwatan nan ne ni na tsane shi haushi yake ba. Mutiya wannan motan ka ne? Kuna ban mamaki idan na fito da motar nan shine kuke wani mamaki. Na so ma ni fita da Benz ne ma fa sai ya je makali a tabancan ni na ma bashi na bar mu kullum kila ma wani zai dauka ni wannan karamin aiki na ne an yi wucewa da irin motoci Da to za su gani za su sara za su gani za su tafa AC Islam on the mic and give a fuck about what I had to think about. Allah kun gama da ina son. Wannan wani irin maganan banza ne. Na rike ma kafa ne ko menene zaka zo ka ce mun zaka wuce. Allah bai mota na ne ina son in wuce. Me kace? Mota na ne. Wai da makaryan ba iya comedy ya ce ba. To dan gundun ubanka yanzu ba comedy muke yi ba. Boss I'm a stoner. So su nima mu da harka, boss I'm a stoner. Har mu buge su mu kara, boss I'm a stoner. Su ga wanka masu tsara. Nima, wai ko raki kin zuwa fusace hakan nan? Albijirin ka yau an siya mana akuya. Ke, kin yadda in mun je gidanku ba akuyan nan zan yanka ki? Kin yadda?
Wani iri ne akuyan? Jane kuma yana da katoton kai. Ke, babanku yana gida? Maman kifa? Yayan kifa? Yayar ki na mace? Kanin ki namiji? Duk ba su ke kaɗai aka bari a gida? To ki jira mu a nan gurin muna zuwa, kin ji? Ki shu. Dalla ka dan taimaka musu. Dalla ka taimaka musu. Ya mahaifiyar. Me ne faru kana duba bayana me faru? Lafiya? Me faru ne? Ha? Mun je gidanku ne kawai dama already muna nan a zaune a majalisar mu sai kanwanka ta zo ta ziga mu ta ce muna wai babanka ya siya sabon akuya ashe ba akuya bane mun zo gidanku satawa ashe da ma zaki ne shine ya farfaro mu da gudu to ai ku banzaye ne to ai zakin ma yanzu haka na roba ne an samu kanwata tana wasa da shi ne ku kuma gaba ɗaya to Allah ya kama ku dama sata za ku je nas'aluka ya man kakka mai da ni shafa ni fa na gaishe yana gudu fa abun roban ne zaka ce yana gudu are biyo mu wai ba ta ake sanya mishi na tara ma babanka batir akai ba na faɗa maka ba zakin nan fa ni bana jin tsoron shi kai ne ma ka fara gudun shi in ga ma ni da na taɓa yin aiki a zuma da har rungume zakin da waye da damusa da giwa da waye da muna yi Allah ni bana jin tsoron shi in ga ma ni ko yanzu na ga dama zan iya ƙara koma gidansu kai AC ne what Inna lillahi ga na gasken. What? Please subscribe. Please share. Please like. Assalamu alaikum maza da mata. Please subscribe. What?
Yawa da fatan videos din namu sun burge ku. Dan Allah kar ku manta dai in sun burge ku ku danna like din da comment sai ku danna like sai ku commenting, sannan dan Allah kar ku manta ku danna subscribe kamar yadda na faɗa. Subscribe din nan shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa. So wannan shine videos din mu. Dan Allah ku danna mana subscribe saboda samun next videos din mu. Yawa happy independent Nigeria, more success, more prosperities and more kaza da kaza.